Modern Production. Waye ya san gobe banda ilahu da shi yake ba mu kyauta. Shi yasa kan san ki gashi wake ɗaya ni nake son wa bauta. Da za ki karɓe ni da kin mun suturar da ba mai cire ta. Haka na ji zamba da raina hakan san ki ta. Barkar ki ce zaki hana ni in har ki zaki wanzu. Samun dukan salamar raina farin cikin ki ne ai in nayi ado ke na yi wa ki yabba. Saboda ke na sanya wa zuciya kuba. Ba wata ya da kinta zai kai na yabe ta. Ni ke nake so na baiwa sarauta ta. Na miƙa dukkan roko ki karɓi bukata ta. Ki mai da nisa daukin ki zan daga tuta ta. Na durkusa da ƙafafuna ina bara. Daure mana ki ji tausaina kar na takura. Zan mai da ke tamkar giwa za ki shahara. In kin aminta da zance na zo mu gangara. Ba ke ba da ɗayin kuka duk nauyin ki ni ne zan ɗauka. Na kula ki kar ki guje ni da lamunin ki zan zama wane. So ne da lamunin ki zan zama Jordan. Da lamunin ki zan amsa Jordan.